ga masu tambaya kan cewa idan dai tafiya a cikin lokaci gaskiya ne, me yasa ba mu taɓa haɗuwa da wanda ya tafiya a cikin lokacin ba, kuma ko da mun haɗu da shi ma ta yaya ne za mu gane cewa shi wannan mutumin da muka haɗu da shi mai tafiya cikin lokaci ne? Kuma sannan idan tafiya a cikin lokaci gaskiya ne, ta yaya ne za mu iya tura saƙo zuwa gaba, ma'ana lokacin da mu riga mun iso ba? Kuma sannan shin za a iya ƙirƙirar na'urar tafiya a cikin lokaci ko ba za a iya ba? To ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin jin ansoshin wa'innan tambayoyi. Ku kasance da rumbun bayanai duniyar ilimi. Me kake ganin zai faru idan dai ka haɗu da matafiyin cikin lokacin da ya zo daga shekara ta gaba domin ya gaya maka ci gaba da zaka tarar a nan gaba? Shin zaka yadda ne ko ba zaka yadda ba? Ka saurara ka ji wannan labari yadda ya faru. A shekara ta 1998 wani mutum mai suna John Titor ya bayyana yana cewa ya fito ne daga shekara na gaba. Kuma a cewar sa ya zo ne ya sanar mana wani ilimi da zamu riskar a nan gaba wanda a yanzu san bamu da wannan ilimi. A cewar sa kamfanin General Electric zai kirkiri wata na'urar tafiya a cikin lokaci wanda za a kirkire ta domin tafiya a cikin lokaci a nan gaba, kuma za a kirkiri wannan na'urar ne a shekara ta 2034 masu zuwa a nan gaba. Kuma John Titor ya ba da cikakken bayani kwarai da gaske game da wannan na'ura, amma bayan bayyana wannan duk bayanai John Titor ya bace yanda ba a sake ganin sa ba. To amma kamar yadda ya bayyana ba tare da sanin daga ina ya fito ba, kuma ya gaya mana wannan magana sannan muka neme shi muka rasa, ganin ku ya gaya mana gaskiya ne ko kuma ya gaya mana ƙarya? To ta yaya ne za mu gane wannan abun? To za mu iya tabbatar da maganar John Titor dai idan muka duba wa'annan abubuwa kamar haka. Idan muka ce wani mutum ya zo daga wani zamani daban, wannan al'amari zai iya zama abun mamaki, sai dai wannan zai iya rushe tunanin Mr. Albert Einstein. Einstein ya bayyana lokaci a matsayin dimension na 4, wato sarari yana da faɗi da tsayi, kuma lokaci yana bamu cikakken shugabanci, wato dukansu suna bamu abin da muke kira space time continuum. Wato a cewar Mr. Albert Einstein, nau'in gravity yana da tsari akan sarari da kuma lokaci, a wanda wannan yana nuna cewa nauyi mai karfi yakan iya lankwasa lokaci kamar da yadda yake lankwasa sarari. Amma a cewar Mr. Albert Einstein, dole ne sai ka samu wani abu mai matukar nauyi kamar dai irin su bakin rami, wato black hole. Sai ka iya bambance wannan, sannan zaka iya lura da bambancin tafiya a cikin lokaci. Idan kana kusa da bakin rami irin su Sagittarius, zaka lura da cewa lokaci yana tafiya ne a hankali a wannan wajen, yadda aka takure shi a wani karamin guri mai matukar nauyi, shi yasa lokaci yake tafiya kaɗan a wannan guri. A hanyar da mutum zai iya tafiya a cikin lokaci a fahimtar Mr. Albert Einstein shine ya motsa da gudu sosai mafi kusa da gudun haske. Sannan ya kara da cewa mai tafiya a cikin lokaci yana ƙara raguwa a gare shi. A misali, idan kana tafiya a jirgin ƙasa wanda tafiyan ta kai 99% na gudun haske, kuma a ɗauki shekara 223 ana wannan tafiya, to babu shakka wannan tafiyan zai mai da kai mai tafiya a cikin lokacin da bai riga ya zo ba, wanda yanzu a sanin mu hakan dai kwata-kwata ba zai yi ba. A cewar John Titor, an kirkiri wannan na'ura fa a shekara ta 2034. A cewarsa a cikin na'urar ma ya dawo baya, ta mai da shi ba yake gaya mana wannan fasaha da damu riska a nan gaba. Sunan na'urar dai ita ce C24. Sannan ya ce wannan na'ura kuma tana aiki ne da micro singularity guda 2 don sarrafa nauyi. Sannan ya kara da cewa tana rike da wasu na'urori masu daukan nauyi domin rike mutum da na'urori a cikin sarari. Sannan ya loda wa'annan na'urori a cikin mota kamar da yadda aka gani a cikin wannan fim din da aka yi kwaikwayon wannan labari mai suna Back to the Future. Sai dai a cikin fim din da aka yi kwaikwayo, ita wannan na'ura tana iya kai shi ne zuwa shekara 60 kawai. Daga nan ba za ta ƙara kai shi wani shekara sama da shekara 60 ba. Amma mu ta yaya ne za mu gane cewa John Titor ya yi tafiya ne ta gaskiya a cikin tafiyar cikin lokaci? Wannan al'amari akwai faruɗarwa sosai, domin kuwa an gwada John Titor da na'urar gane ƙarya, amma fa sam ba ta nuna cewa shi fa wannan magana da yake faɗa ƙarya bane, domin na'urar tana tabbatar da cewa John Titor shi fa gaskiya yake faɗa. Kuma sannan ya bayyana wannan na'urar yadda za ta kasance da kuma aikin da za ta yi. Wani masanin lissafi kuma mai wayo a shekara ta 2009 ya ce bari ya gwada asalin sahihin tafiya a cikin lokaci gaskiya ne ko kuma ƙarya ne. Yadda ya shirya wani gagarumin liyafa, sai ya gayyaci mutane, amma ba mutanen yanzu ba, mutanen da za su zo daga nan gaba domin su zo gurin wannan liyafa. Kun sanya aka yi hakan ya faru? Sai da bayan an shirya wannan liyafa ta wuce, sai kuma aka fitar da takardar gayyata ana rabawa mutane. To sai wannan masanin lissafin ya ce idan har mutanen nan sun ziyarci wannan liyafa, to ya tabbatar da cewa tafiyar lokaci gaskiya ne. Amma idan dai har mutane ba su zo wannan liyafan da ya shirya ba, to ya tabbatar tafiyar lokaci ƙarya ce. To amma fa duk da haka duniyar kimiyya ta ƙi ta yarda da wannan falsafa na shi wannan malami masanin lissafi, domin kuwa a cewar su lallai ne da cewa ko da mutane ba su zo wannan liyafan ba,
ba zai taɓa goge cewa kan cewa shi fa tafiyar lokaci ba gaskiya bane, kuma ba zai iya goge kan cewa dole a nan gaba za a iya samun mutanen da za su je wannan liyafin ba. Kuma kar ku manta a cikin shekara ta 2009 fa aka yi wannan magana, kuma yanzu dai an tabbatar da cewa lokacin da ya riga wuce, amma fa har yanzu masana kimiyya suna nan da cewa lallai ne da cewa za a samu mutanen da wata rana za su je wannan liyafa dai da ta riga ta wuce tun a shekara ta 2009. A to amma watakila fa tafiyan cikin lokaci ba gaskiya bane, to watakila kuma maganan da John Titor ya zo ya faɗa mana ta san baɗa mana ƙarya ne. To amma bakar ku manta muna da lokaci zuwa shekara ta 2034, don haka muna da iya gane kan cewa John Titor ƙarya ya gaya mana ko kuma gaskiya ne. Domin idan wannan al'amari ya faru babu shakka John Titor ya gaya mana gaskiya, idan wannan abu ya faru ba John Titor babu shakka ya gaya mana ƙarya.